zage ni Barhama ne sarki yasa ƴan mata su launa zani Barhama ne sarki amma je ka sauniya ka kalli mai rawani ya kunta ta zuge ya kuma maka zani yana roƙon sarki kai na sani wannan lamari ka kamar wa kanka sani Barhama ne sarki ai jabanka wanda ya kere wa gani Barhama ne amma ta cikin salatin muke kusa mu gani Barhama ne sarki kai rabanya salatin ya zama ta goma shi gare in zama taki salatin Allah Ali ka saka Barhama ne sarki shautin jani maganin kanguna baka Barhama ne sarki baba Muhammadu da wani fukan na maka da baba Sharif ya Amin ya shanye wadaka cikin sana zama kulki kai na sani na rike Barhama ne sarki da amadiyar wani ke gadi da daɗi Barhama ne sarki a cikin sanafin jalai ko a kiɗi Barhama ne sarki galiba ba bani zuma da maɗi Barhama ne sarki kan buruzin ka cikin gauzila zamu da kayo ba kaki wayo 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 Barhama ne sarki umma kiyo Barhama ne sarki da akwai wani alamari ne ke ciyo daga an zo gaban ki ba wayo wayo umake mun dauki kanana assalamu alaikum hijabun gausiya Barhama ne sarki assalamu alaikum madubun dubayya Barhama ne sarki assalamu alaikum maunin soyayya ya gausila ga wasu maranka yake kauna gana amun masauki shawu guda jiran dubu a jira Allah Barhama ne sarki da an yi da an so kai ne alƙibla Barhama ne sarki shawu kai sallah ne dole alola alola da muna kake duk ta cikin ka muke shuka kai ka zamo taki kai na sani na rike Barhama ne sarki shawu kai azumi ne dole a jure kishi Barhama ne sarki sandan girma manya ke rike da shi Barhama ne sarki kowa ya so zaki na miya je fatan ta kwashi kasuwa kake dole a kai maka sautu koi na tuwon muski baramu zakin halarar Allah sai da hakuri Barhama ne sun sarki namijin da ya dosa gan ka sai fafari Barhama ne sai wani da kai mai tura nafsu cikin garani ka zaki kwakwalen kauni cikin manzan Allah da su koda alhakina sanikin agawa su daban fakake Barhama ne sarki a daban din ma daban fakake Barhama ne sarki inda ake tunanin haka anan kai fiffike wasu suna ya dare aikin neman ka suke lallai ya an ci kwaki alhassi alhaji rike Barhama ne sarki yana mai raba wa kowa aiki Barhama ne sarki kulinanin doki ya fi na jaki Barhama ne sarki duban ka yake sama ta zo misaloki kakwaran ya cikin halalar manzan Allah dalle lamba aiki sarkin agawa suka balle wa sani Barhama ne sarki rayuwa kake da kai aka kwanda ni Barhama ne sarki kwandishan kake gausi sai da kake gini Barhama ne duban da ka yi wa kauni kamar ta cikin magana ka rufe duka baki da abin da ya sauƙaƙa to ta cikin ka yake Barhama ne ko sarki an gane ko kar a gane haka yake Barhama ne Sirka maza mata ne molan ka suke ka sallaci duniya ta zanin goyo a madina karyi masauki maulana
sarkin ɗaya ne, kowa kwaɓera waninsa da ya zo ya tsugune. Barhama ne Kaci na ƙasai kaci na saman ya kake ne, da annabi ka yi buruzi Barhama sadini mai sama maki. Ka ci gabas yamma da gudu, Barhama ne sarki na gaban mamaki sa'a da ugudu. Barhama ne Ai jaban ka kaban in keta abiradu, Barhama ne sarki in kurewa mazaje cikin manzan Allah, a so in zan bakaki Maulana. Shehu tamkar fitar ruhi na ke san ka, Barhama ne sintini na jine burki a hanyar ka. Barhama ne San kadarin amadiyar wa amanar ka, sarki Ababa rabil ruyin ƙauna a so ya ciyo yaƙi.